Wannan salati ne da annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga wa stamp da kansa, domin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci muminai su riƙa yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Babu shakka sahabbai sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya rasulullahi, Allah ya yi umarni mu yi ma salati, amma ta ya za mu yi ma salati? Sai annabi bai gaya musu komai ba. Daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya koyar da su wannan salati. Shi yasa wannan salati yake da muhimmanci sosai, yana da kyau mutum ya rike shi. Wannan salati shine: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Wannan salati matukar ka rike shi, to babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala zai baka dacewa ta duk abin da kake nema. Kai ko kishiya kike da ita, idan kina so ɗakin ki ya fi nata ɗaukaka, muddin kika rike wannan abu, babu wani abu da ɗakin ta zai fi naki ɗaki. Na gode.